Jama'a za mu fara da sunan Allah mai rama mai jin kai. Assalamu alaikum jama'a, yanzu nan za mu fara aiki, a yi mana addu'a. A bar wa hewa APC. Waga aiki mu dire lahiya. Ni a producer shi a director. Wannan haka yi. Atide. Yawa, jama'a. Otilo. Eh mana. Okay. Za mu fara insha Allah. Musti. Man Sharifi me zaka iya cewa? Allah ubangiji ba mu sa Allah ya sa mu fara a sa'a, Allah ya sa mu kare a sa'a. Da gira ga mu wallahi kar mu gazance. Allah ya losing light Allah. To amma an ce hoton 2020 kake. To ya zanyi na amma yanzu na so mana 2021 saboda ka san abun dole sai da ana yi. 2022 wani dan dira. To ba damuwa mai gira. Yanzu daga wannan aikin za mu tafi 20. Wallahi tana nan amma na cilla da ita. Alhaji Malam Aminu mun tafi lafazin so to anan za mu tafi 2023 ma za mu yi ma hoto. Garban kauye zai zo. Garban kauye zai zo da sabon salo. Billahi allazi la ilaha illa duk wanda bai kalli garban kauye ba to comedy ya bashi, domin ni da na kalla kwana ne ina dariya a gida in na kwanta na bacci ina wace a ce wai kai me in ce ayatul lahi take kuma soyayya ce ta kira ni waya za na ce ku yi hakuri sai na zazzagar da kalamai. Allahu akbar.